jama'a wannan ayatul kursi tana daga cikin zikirori na safe da na yamma. Dalili akan haka shine hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga sahabi Abu Huraira cewar ga wata gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da suka yi da wani shedanin aljani, amma daga ƙarshe shedanin aljanin ya ce mishi idan gari ya waye ya karanta ayatul kursi Allah zai tsare shi daga shedanu, in yamma ta yi ma haka. Abu Huraira bai yadda wannan shedanin aljani ya zama mishi shehi ba, shi kuma ya zama muridin shi ya karbi zikirin ya je yana yi, duk da irin san alheri da ainihin sahabbai suka yi. Sai da ya je wurin annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce mishi sadaqaka wa huwa kadhub, gaskiya ya gaya maka sai dai shi makaryaci ne. Da wannan shaida da wannan sa hannu daga annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta tabbatar da cewa karanta ayatul kursi da safe tana tsari har zuwa yamma ta yi, karanta ainihin ayatul kursi da yamma na tsari har zuwa safiya ta yi. don haka ayatul kursi tana daga cikin azkarus sabahi wal masa. ina fatar mun gane. don haka dan uwa sai ka dage, sai ka ci gaba da yin ta, kaga Allah ya hutashe ka daga zikirorin da basu zo daga Allah ko daga annabi ba, ga waɗanda garanti ne daga Allah daga annabin shi sallallahu alaihi wasallam. sannan kuma tabbas fa'ida da falalar da annabi ya faɗi za ta tabbata a ciki. sannan sai